ce ashe zaka iya hada baki da matarka ku yaudare ni muna murna zamu karu ashe rabuwa zamu Allah yarinyar nan mareniya ce Allah ka ban min ita madama ba abin da nake bukata illa addu'arki wannan wace irin cuta ce da yake kauna me raba masoya yaushe Nawwara za ta tsallake yau nan jarabawa da Allah yake mata inna lillahi wa inna ilaihi kasake ta kuma yanzu amma dukin sai da nake sanna ba me yasa kake yin abu ne sai ka ce wani jahili ina san iyalina ina raba ita san halin da rashin ya Allah ka muta gare mu tafi gidanmu akan na shiga tsakanin da da mahaifi ina so ka tamkar raina tarairaya kamar sabon kwai soyayya tana zama kamar bishiya ayyuka dadin ta suke yaduwa a duniya hakan mu ma muke dukan dukan bakin ciki ne ka goge salin kidan ka zai sako wige kokos da sako a dukan su kan rige na so ka tamkar raina tarairaya kamar sabon kwai ashe da ma kai dan gidan Alhaji Ahmadu mai dalare baban mugun kankamo ne ka sheke shi bar duniya dan ka mallaki dukiyar sa shi sa nake ji dake kotu ta san da wannan maganar idan kuma kace zaka yi wani rashin kunya ko wani rashin ji wahala zaka sha kai a banza daga satar kallo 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 daga satar kallo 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 ina da budurwata wacce nake so kun ganta tana yin tatata nake nuna mata kaunata nake so mi kallo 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 ki mai gurbin yar uwarki Nawwara wannan ai zancan banza ne zancan wofi ma guza ne mu ai ana barin halar kodin kunya dakin ki Farida za ta koma ta zauna ina raye ba wani abu a batta ai abin nan ba wani abu bane wallahi umma na da dai ina kaunar sa tun lokacin da yayin Nawwara ta fara zuwa da shi gidan nan naji ina son shi wallahi umma san shi zai kashe ni Ke ce Nawwara? Eh ni ce Nawwara. Me yasa kike so ki kawo cikas a zaman aure na ne? Ki rabu da shi mana. Tunda ya rabu da ke ai sai ki kyale shi. Ki haƙuri. Insha Allah ba zan ƙara zuwa gidanki ba. Nawwara. Ki bar wa Allah.